tal. Mai shinkafa bana yayi abun kunya kullum sai dai haɗa gaba. A cikin taro sai zare ido wai shi kullum a kira ki da babba. Warto mun san asalin barbela dan gero ne sirrin gumba. Mai shinkafa ba ka iyawa a jihar Kebbi canji ya zo. PDP, hey, power, hey. Jarman koko amana kenan dan majalisar tarayya nau. Yau ya da koko da bai saku taso Salisu Garba suke nunawa. Dan shi ya san darajar ku kuma shi ya san kimar ku. Jarman koko amana kenan babbar giwa ta sauka. Bana mu jam'iyyar PDP za mu yi APC sindir. Sai na ci uban din mai zagin ka idan har bai fasa ba. Jarman koko amana kenan na talakawa zaɓin mu. PDP, abar talaba da masu imani ne ni ne da nake wakar ka. Na jihar Katsinawa mai waka na gamsu da alherin ka. Na ashe. Dan majalisar tarayya sai kai ba za mu bi hankaka ba. Amiyama da koko da bai sai dan APC ta ci amanar baba. Allah ya sa. Mu jarman koko muke so PDP jam'iyyar mu.
kira ya amini ji koko ne na ce na wa amini ji koko ne na kwashe PDP lemon nasara PDP ku zo mu bi cancanta talakawa Salisu Garba muke so za mu bi PDP mu rike mun dauko lemon nasara PDP ku zo mu bi cancanta talakawa Salisu Garba muke so za mu bi PDP mu rike mun dauko a canja kala da kala sai hankaka shi ke sace ƴaƴana lemon nasara PDP to mai magana kuma mai wakar na san Allah shi ne gatana jagoran tafiyar talakawa to ga wani nan bai idan Allah sai dai ya danne man suna mu bi cancanta talakawa ku zo mu bi cancanta ba nazarman koko muke kihi talakawa lemon nasara PDP ku zo mu bi cancanta talakawa Salisu Garba muke so za mu bi PDP mu rike mun dauko to mai laiman nazara PDP jami'a ce mai talakawa lemon nasara PDP wannan rabul sai Salisu Garba cikin tafiyar baya gaggawa jagoran tafiyar talakawa dan kwa talakawa na shaida sun gane shi ne dan baiwa mu bi cancanta talakawa ga mai laiman nasara PDP jagoran mu muna nan baya lemon nasara PDP ku zo mu bi cancanta talakawa Salisu Garba muke so za mu bi PDP mu rike mun in dauko ka san jirgin sama gun tafiya dai ya ci uban mota gaggawa lemon nasara PDP a sanya wuta kuma gobe a gana to wannan tsari sai kalwa jagoran tafiyar talakawa mai ciwon ciki aidan dole yake iya zancen neman kanwa mu bi cancanta talakawa ku samu bi cancanta mana PDP ita ce tsanin talakawa lemon nasara PDP ku zo mu bi cancanta talakawa Salisu Garba muke so za mu bi PDP mu rike mun dauko mai baiwa matasa aiki Salisu Garba muke kishi tun farko lemon nasara PDP Amiyama da koko da mesa suna cewa a kai ne ka bi wancan karko jagoran tafiyar talakawa idan ka kwana kana tafiya ka sani wasu kan tafiyar sun sauko mu bi cancanta talakawa ga mai lemon nasara ne ma ita za na bi ba dangin bera ba lemon nasara PDP ku zo mu bi cancanta talakawa Salisu Garba muke so za mu bi PDP mu rike mun dauko sarakuna sun ce PDP masu kudi sun ce PDP lemon nasara PDP PDP haka jagoran tafiyar talakawa jarma ake magana kawai da gari shine zabun talakawa mu bi cancanta talakawa ku zo mu bi cancanta talakawa kar mu biye layin dan kwali lemon nasara PDP ku zo mu bi cancanta talakawa Salisu Garba muke so za mu bi PDP mu rike mun dauko sai wannan rabul na Salisu Garba jagoran tafiyar PDP lemon nasara PDP Amiyama da koko da mesa amana kowa sai ya rike PDP jagoran tafiyar talakawa ranar zabe sai Salisu Garba domin kaushi ne na hango mu bi cancanta talakawa ku zo mu bi cancanta na gara faɗi mu guje layin dan kwali lemon nasara PDP ku zo mu bi cancanta talakawa Salisu Garba muke so za mu bi PDP mu rike mun dauko sai na gaida ciyaman fati ya zama jagoran talakawa lemon nasara PDP akwai wata yar magana za mu yi sai radda na zo ofis dan baiwa jagoran tafiyar talakawa Kabisi ta PDP ciyaman kan aiki baka gaggawa lemon nasara PDP Alhaji Usman Bello Suru jagora ne ba karya ba jagoran tafiyar talakawa sai gwamnan mu na gobe amana dan shi bai yi halin dada ba lemon nasara sai PDP general kai to sai general da jihar Kebbi sai general na gode jagoran tafiyar talakawa general Aminu Bande sabon gwamna alkhairi ne ya zo lemon nasara PDP sabon gwamnan Kebbi sai general su kawai yan baki ba dan su ba jagoran tafiyar talakawa sai na sa sanata Adamu Aliyu uban tafiyar nan ya zo lemon nasara PDP jagora na siyasar yan Kebbi alkhairi ne ba karya ba jagoran tafiyar talakawa kuma jagora na siyasar saboda shi duk baka kira ne rago lemon nasara PDP kuma jagora na siyasar zamfara alkhairi ne ba dada ba jagoran tafiyar talakawa to sanata Adamu Aliyu akwai magana za mu yi he na zo lemon nasara PDP Dr. Bello Hallin Boma minista za mu yi magana sai na zo jagoran tafiyar talakawa da Alhaji Abba Aliyu cikin tafiyar lema ce ba karya ba lemon nasara PDP ga Alhaji Sani Dodo Sani magana ce ba rago
gaggawa. neman nasara PDP. Wannan rabin Aminu Musa Koko yana murna dan baiwa. Jagoran tafiyar Ga talakawa. Alhaji Sani magina Koko za mu yi magana dan shi ma. Neman nasara PDP. Alhaji Muhammadu mai gyada Koko yana murna dan shi ma. Jagoran tafiyar talakawa. Ga Alhaji mai kana gwamnati shi ma za ne magana dai na zo. Neman nasara PDP. Bin ji ko kwaganan jarma za mu yi magana in na zo. Jagoran tafiyar talakawa. Da Alhaji Kabiru magina shi ma don baka kira ne lafo. Neman nasara PDP. Ga Alhaji Umaru Kwarkwaro Koko za mu yi magana dan baiwa. Jagoran tafiyar talakawa. Da Alhaji Garba birnin iska akwai bashi ma dan ye na zo. Neman nasara PDP. Alhaji Buhari mai katifa shi ma alkhairi ne naji. Jagoran tafiyar talakawa. Alhaji Aminu Sidi Koko shi ma alkhairi ne ya zo. Neman nasara PDP. Musti na jarma shi ma koyaushe ya rike PDP. Jagoran tafiyar talakawa. Sai ne maganan Isu ya jarma shi ma din alkhairi ne naji. Neman nasara PDP. Sai na gaida biya Koko a cikin wakar zaki dan baiwa. Jagoran tafiyar talakawa. Sati yaba Koko yana a cikin wakar za mu yi magana in na zo. Neman nasara PDP. Na gidan gwamna alkhairi ne shi ma bai magana biyu mun ji. Jagoran tafiyar talakawa. Allah da akin ba cikin wakar shi ma za mu yi magana dan baiwa. Neman nasara PDP. Ga wannan rabin soja bai shi ma dan alkhairi ne naji. Jagoran tafiyar Ga talakawa. Alhaji Isa Jadadi shi ma za mu yi magana kai. Neman nasara PDP. Ga wannan rabin kwacha ma dada shi ma za ya rike PDP. Jagoran tafiyar talakawa. Ga Alhaji Garba bai shi ma dan na san ya rike PDP. Neman nasara PDP. Da ya hayya abirai cikin wakar ta mai leman nasarar PDP. Jagoran tafiyar talakawa. Tukur Alimu Koko shi ma din za mu yaba mai domin yayi. Neman nasara PDP. Alhaji Shaibu Umadugu Koko ga alkhairi nan ya zo. Jagoran tafiyar talakawa. Ga Alhaji Sani mai lato shi ma din zan magana he mun zo. Neman nasara PDP. PDP mai leman nasara PDP. Jagoran tafiyar talakawa. Aliyama da Koko da Besa amana jagoran tafiya dai ya zo. Neman nasara PDP. Ku zo mu bi cancanta talakawa. Salisu Garba muke so za mu bi PDP. Malam Usman me ya ma PDP fati za mu yi kai. Neman nasara PDP. A ce man fatin lokal gamman kasan alkhairi ne shi ma. Jagoran tafiyar talakawa. Sai wannan rubul audin wasu shi ma alkhairi ne na ji. Neman nasara PDP. Alasan ko dinato shi ma yau waka ta ya zo. Jagoran tafiyar talakawa. Ga Hamisu me ya masa katare ne alkhairi ne na ji. Neman nasara PDP. Ga Dr. Sama'ila Sambawa fama minista dan baiwa. Jagoran tafiyar talakawa. Alhaji Bala dadin kowa shi ma za mu yi magana da yayi. Neman nasara PDP. Alhaji Jamilu mai biredi mai yawa yana murna an dawo. Jagoran tafiyar talakawa. Hajiya mai mai tuwo ita alkhairi ce wannan rana. Neman nasara PDP. Shugaban mata na buɗa alkhairin jarma ya dawo. Jagoran tafiyar talakawa. Na gode. Neman nasara PDP. Ga dan buga lamba kwaci shi ma a cikin waka ta yau ya bulo. Jagoran tafiyar talakawa. Alhaji Shaibu ya ba a saka arama. Hai! Neman nasara PDP. Jarma muke kishi talakawa mun koma layin PDP. Jagoran tafiyar talakawa. Ga jagoran tafiyar talakawa babban alkhairi ya dawo. Neman nasara PDP. Me ya mada Koko da Bese alkhairin jama'a zaɓin talakawa. Jagoran tafiyar talakawa. Ga jigon jama'a ya dawo alkhairi zaɓin talakawa. Hai! Na gode. Mai saurare? Ka saurari wannan waka ne daga bakin Alhaji Murtala Badamasi Mani Katsina, ciyama na mawakan jam'iyyar PDP na Arewa. Ga mai neman ƙarin bayani tuntubi lambar wayar kamfani na kamar haka 070 38 95 4564. Kada
kada ka manta daga Murtala da masu imani jinin Katsinawa.